a matsayina na Malam Dadi ina ba ma ilahirin musulmi na duniya baki ɗaya haƙuri akan wancan abu da ya faru da wanda suka kalla da wanda ba su kalla ba. Don Allah a yi haƙuri, masu zagina da masu bin barazana kan cewa rayuwata na hatsari, na tuba ba zan ƙara ba. Haka mutane kuke so fito ku ji na ce ko? To ba zan yi ba. Na ce ba zan yi ba. To fa kamar yadda kuka kalla a cikin wannan guntun bidiyo, za mu sa muku cikakken bidiyon a nan gaba. Wannan matashi dai wanda ya yi bidiyon batsa da wannan yarinya tare da wallafa su a shafukan sada zumunta, daga ƙarshe ya fito ya bayyana wa duniya cewa babu uban da ya isa ya fito ya bawa haƙuri, domin kuwa mutane da dama na yi mai barazana, inda aka buƙaci ya fito ya yi wa duniya bayani tare da neman afuwa da yafiyar al'ummar musulmi. Daga ƙarshe dai matashin ya yi bidiyo ya kuma wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce babu uban da ya isa ya fito ya bawa haƙuri. Kamar yadda kuka ji, matashin da ya wallafa hakan ne a shafukan sada zumunta bayan da mutane suka rinka yi masa barazana, inda waɗansu suka rantse tare da shan alwashin cewa sai sun gurfanar da shi a gaban kuliya, sai sun ɗauki matakin shari'a a kan shi, yayin da a gefe guda waɗansu kuma sun ce sun san har inda yake, za su yi tattaki su je har can su yi mai hukunci. Sai dai matashin ya fusata, wanda shi ma ya yi bidiyo ya wallafa a shafin sada zumunta kamar yadda za mu saka muku a nan gaba, inda yake cewa babu uban da zai fito ya bawa haƙuri, domin babu uban da ya yi wa laifi, kuma babu uban da yake jin tsoro, kamar yadda za ku gani a bidiyon da ke gaba. Sai dai mutane da dama wasu sun hasala, inda suka ta bayyana ra'ayoyinsu a comment section, yayin da waɗansu suke cewa idan ya haifu ya gaya masu inda adres ɗinsa yake, ko kuma inda za su je su same shi, yayin da waɗansu kuma suka rinka tsinuwa da zagin Allah wadai a shafinsa na sada zumunta. Shin ku bayyana mana ra'ayinku? Shin kun ga laifin wannan matashi, ko kuma laifin yarinya ce da ta ɗauki gabanta ta je ta kai masa ya ci ya kuma wulaƙanta ta? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amin summa amin.